har na kwatanta ta da award wanda za a zo har gida a luta su baka, kuma a luta ba harkar ilimi ba ce, in da mutum shi ma baya gane abin magana baya isan mutane. To farko dai a freedom ake turo mu wannan ko? Gaskiyan magana, gaskiya ban yi hira da freedom ba. Abinda na sani dai Nasiru Salisu Zango amini na ne. Ya kira ni muka ɗan hira ni da shi wacce ta shafe mu can. To ban sani ba, ina ji to a hirar ne ya ga wani abu da ya yi, kuma dai da dai a ce hirar ya sawo duka dai mutane za su fi ganewa shi ne magana. Amma ban yi hira da Freedom Radio ba, balle. Sannan kuma misali. Ya aka ka ce haka ɗin? To yanzu sama misali a ce na ce. Yanzu a luta, ka taɓa garin jahili yana a luta? Harka ilimi ce ko? Haka. To shi kenan maban magana. Ai a luta, ai duk a luta harka ilimi ce, mai ilimi ne yake, masu ilimi ne suke a luta. To in masu ilimi sun baka a wata, ai me abin ma wani abin na a ciki? Ai kawai ma na ƙara abin girma ne ko? To yanzu kai kana sarkin waƙa, kuma nan an ce sarkin waƙar ƙasar Hausa. Kenan kai ma ka shigo waccan masarautar, kai ma hakimi ne yanzu a ciki kenan. A cikin ƙasar Hausa? Haka. A'a ba haka abin yake ba. Shi sarkin waƙa suna ne. Ba sarauta ba ce. In an cewa sarkin mawaƙa, to shi ne kake da fadar da za ka yi hukunci ko ka ce ko karkace. Sarkin mawaƙa ne wannan. Shi sarkin waƙa wannan sunana ne. Sarakai sai abin ya musu daɗi. To in ka zama masoyinsu ko masoyin wani masoyinsu ko wani ya neman maka, sai su iya cewa sun baka kaman girmamawa ce, ba wai wasu aka sa a ƙarƙashin ka ba. To in ma misali, idan wasu ne ni da nake sarkin waƙar Kano, duk wanda ya shigo Kano ya kamata ya min ladabi kenan da biyayya. To na ɗauka. Yanzu duk wanda yake zaune a Kano ya sani a ƙarƙashi na yake, in dai mawaƙi. Kai ma kenan yanzu. Yawwa misali nake ma, ban ce ba. Haka. Ina ma wa misali, yanzu kenan duk wanda yake a Kano a ƙarƙashi na yake kenan. To ni ma in na je Dutse, kaga ina ƙarƙashin Ala. Idan ka je Bargu, kana ƙarƙashin Adamu na Gudu. So mun je ƙasar Hausar, muna ƙarƙashin shi sarkin waƙa Dauda. To amma yanzu misali, ita waccan fa ka gane ƙasar Hausa aka ce, kuma kai ma taka sarautar a cikin gundumar ƙasar Hausan take. Kenan kai a waccan masarauta hakimi ne yanzu. A masarautar sa? To shi kenan mun yi mubaya'a duka. Yanzu misali ka yi mubaya'a da wannan sarauta? Kwarar in dai za a ban mu huta mun yi mubaya'a. Wannan kalamai naka kamar masu harshen da mu ne. So, ai yanzu misali da kake so ka fito ka faɗa. To bari mu bayyana ma abin guda ɗaya. Ita wannan sarautar da aka ba Dauda. Inda da ilimi, da gurbin ilimi ta samu, abu ne namu na ci gaba. Duk maganganun da suke faɗuwa na zan mulkiwa na duk ma bai kamata ba. Ka fahimce ni? Wannan sarautar da aka bashi sarauta ce, sarautu ne wanda ake bamu, wanda da ba ma samu. So yanzu kuma ana girmama mu, ana bamu. An masa sarauta, kuma kowa dole zai girmama cewa an masa sarauta. Amma ba yana nufin shi ne zai baka dama ko wata sanda da za ka daki wani ba, no. Ba haka ba ne ba. Batun cewa kowane mawaƙi yanzu ya zo ya rijista da wannan masarauta. To ai shi ne, kai kanka yanzu a kanka, a ilimi, in dai karatu ne yake yayi wannan magana, idan dai mai ilimi ne wannan magana, ban san waye ba. In mai ilimi ne ya je makaranta ya wannan magana, ya kamata ya san cewar gwamnati ce kaɗai. Ko sarki yanzu bai isa, ko na ina ne a duk faɗin Najeriya, ya aika gida-gida ya ce sai kun yi kaza ba. Sai dai gwamnati ta ce a yi kaza a gidan sarki. Ka fahimce ni? Haka. Gwamnati ita ce da ikon cewar a je gu kaza a yi rijista.
mu dai abin da muka sani an yi wa Dauda sarkin waƙar ƙasar Hausa, kuma muna taya shi murna kamar yadda lokacin da aka yi min ai ya taya ni murna, ya zo haddina mana. Yanzu kun samu ƙaruwa a matsayin mawaƙa, kuna maraba, mun samu ƙaruwa a matsayin mu na mawaƙa, kuma muna maraba, kuma muna jin daɗi. To amma ba ka ji, ka san fahimta fuska. Wasu za su kalli fahimtar ka da maganan nan kamar adawa kake yi. A'a, adawa da ni. Da sabuwar sarautar. A'a, ya adawa, kun kana adawa da abin da kai ba dukan kare ba, zagin kare ba, me zai ƙara abin da za ka yi adawa da shi? Za ka yi adawa da abin da zai hana ka rawar gaban hantsi. Ka bince? Amma kamar wasu za su ce, Naziru an maka sarauta a Kano, kusan ka buɗe ƙofa ana ta yi wa mawaƙa 'yan uwanka sarauta. To kuma sai gashi an samu wannan sarauta ta shi Dauda Kahutu. Shi babbanmu. Wani zai ce, kai ma me yasa baka yi hanzari kai fargajaji ka nemo ba, har shi ya riga ka samu? Ba haka ba ne wato. Akwai labari mai ƙarfi a ƙarƙashin wannan magana, amma na yi ma alƙawarin nan gaba zan zauna da kai in Allah da zan labarin da kai kuma. Wata sabuwa ce kenan? Kai dai kawai ni na ajiye maka. To mu ma mun samu kishin cewa akwai inda kai ma an maka tayin wata sarauta da ta ɗan ɗara taka girma, amma kuma har yanzu wai kana taɓa alli baka yanke shawarar karɓa ba. To wata sarauta za a ban da ta fita girma? A irin masarautun da suka ɗan ɗara Kano misali. Yanzu bari in tambaye ka misali. Wata masarautu ne suka ɗara Kano? Ba da cire min masarautar Sokoto. In an yi abu a Daura za ka ji an ce ƙasar Hausa, in an yi a Sokoto nan ma za ka ji an ce daular Usmaniya. To kai dai ba na son sai mun tafi da kai. To yanzu misali sai aka ce ɗan biran ɗin Daura, sai kuma aka ce ɗan biran ɗin ƙasar Hausa. Wanne ne a gaban wani? Na ƙasar Hausa. Ya aka to shi ɗan biran ɗin Daura ya yadda ya zauna a ɗan biran ɗin Daura bayan na ƙasar Hausa ya fi shi? To wataƙila tsarin ne ya zo a haka. Allah. Kuma ɗan biran ɗin Daura shi zai shige gaba a baka ɗan biran ɗin ƙasar Hausa, shi saboda baya son kansa. To wataƙila mu da ba mu cikin tsarin ba za mu fahimci. Ai bari in gaya maka gaskiyar magana. Ka gani an yi sarautar nan muna murna, kuma wallahi ni dai ban san wani mutum ɗaya da yake jin haushi ba, da yake wani abu, kuma wallahi ba abu bane duk da zai ba mawaƙa haushi, babu ko kaɗan, babu. Kawai abin a mazauninsa an girmama ka, Allah ya girmama ka, so ka ɗau girman da Allah ya ma ka kuma gode wa Allah. To bari mu rufe da batun cewar kamar ba a fahimce ka ba, sauya labari aka yi, maganganun da ake ta yaɗawa, wani ƙarin bayani za ka yi? Ba a fahimce ni ba ne, ya waye bai fahimci ni ma ban yi hira da Freedom Radio. Ni ka san ba na dan abu jarida ko a duniya, ni ba na ƙarya. Nasiru Salisu Zango shi ya kira ni muka yi waya ni da shi, yake tambaya ta yadda zan kwatanta masa masarautar Daura. Sai ce masarautar Daura ce ta Katsina ce. So sai muke magana, sai yake tambaya ta, to ya in an ce ƙasar Hausa? Sai ce ƙasar Hausa ai daidai yake da wata karramawa ce sarkin yake gani bari ya yi maka a ganina. Har na kwatanta ta da award wanda za a zo har gida a luta su baka, kuma a luta ba harkar ilimi ba ce, in da mutum shi ma baya gane abin da magana baya isan mutane. To Naziru sarkin waƙa, mun gode da wannan dama da ka ba. Na gode ƙwarai da gaske, Amala.